Next level, wai ta ya APC jihar Kano ta zuke jinin jihar Kano ne? Bari na baku taɓi. Jama'a ko kun san wannan matar? Da turanci ana ce mata momi, da larabci ummi, da kuma canisanci ana cewa ayi. Amma an fi kiranta da sunanta na fulani. To idan zaka bude asusun banki kana amfani da BVN. Kowa yana da nashi guda ɗaya. To mu lura da BVN ɗin momi. Sannan mu kalli yawan asusun da aka bude da wannan BVN. 1, 2, 3 har guda 44 yawan ƙananan hukumomi na jihar Kano. To bari kuma mu komo kan kamfanoni. Wannan kamfanin mai suna Safari Textile na momi ne da iyalanta wanda ake turo kuɗaɗe direct daga asusun jihar Kano zuwa wannan asusu. Satar ma babu kwana-kwana, direct ake yi ta daga buhu sai tukunya. To wannan asusu kana ta bincika shi zaka ga har shafuka ne guda 286. To asusu ɗaya kenan a cikin 44. Sai kuma asusun boye. Bari in baku labari. An yi amfani da kanin abokin dan momi mai suna Kabiru Abbas domin buɗe kamfani mai suna Shode General Resources. Kabiru, na san baka san wannan labarin ba. To ga labari da dumin sa. Kai ne manaja na kamfani da ake amfani da shi na satar kuɗaɗen mutanen jihar Kano. Ga misali, ran 5 ga watan Mayu na shekara ta 2020, ana an turo kusan miliyan 82 daga asusun gwamnatin jihar Kano. Nan kuma miliyan 63. Ga wata miliyan 82 ita ma, nan ga wata miliyan 63. To kuma sai mu dan yi ƙasa, nan kuma ga ana cire su da miliyan 10. Wai wani kamfani ne yake fidda waɗannan kuɗaɗe? MJ Multipurpose Services. Jama'a waye tuna MJ Multipurpose Services? Yawwa. Yanzu haka an kasa shi adadin kuɗin da wannan mata momi ta sata. Amma ana bin sawun sama da naira biliyan 20. Nawa ne biliyan 20? To dai biliyan 1 yana nufin naira miliyan na guga miliyan har guda 1000 shine biliyan 1. Miliyan 1000 sau 20, miliyan 20,000 shine biliyan 20. Me za a iya yi da wannan kuɗi? To dai za a iya gyara duka matatan ruwa na jihar Kano har ma a fara gina wani sabo kar. Sannan za a iya gina kowace karamar hukuma ta Kano sabon firamare guda biyu. Idan kuma asibiti za a je, za a iya biya wa mutane miliyan 1 naira 20,000 na magani. Kuma ita wannan mata ita ce linzamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma na hannun damin Baba Balabur. Jira. A ce duka girma jihar Kano Baba Tulumbu ya rasa waɗanda zai zaɓo su zama shugabannin jam'iyya sai waɗannan mutane. Me hakan yake nufi ne akan manufar Tulumbu akan Arewa? Masu magana suka ce abokin ɓarawo a yanzu da ake fama da wannan yunwa da talauci me yasa ko a jikinsu. To ga tambaya. Da kudaden talakawa ake samar da ayyuka da ba su tallafi. Aiki da tallafi na baiwa talakawa kudaden shiga, kuma da kudaden shiga mutum zai ci abinci ya nemi ilimi. Idan mutum ba shi da kuɗi zai ji yunwa. Idan ka ji yunwa za ka yi tada turzo. Idan mutum ba shi da ilimi zai ƙare cikin jahilci. Jahilci na jawo tarzoma. To ka sace kudaden da ya kamata amfani da su wajen samawa jama'a abinci da ilimi, wane ne yake jawo tarzoma? Ga tambaya ta ƙarshe. Masu wayarwa da mutane kai su za a kama ana da zargin su da jawo tarzoma, ko kuma masu wawushe kudaden da ya kamata a yaye mutane talauci da su? A rubuta mu a comment.